Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Sai yanzu kasan zaka zagi Buhari, Atiku ya caccaki Tinubu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Alhaji Atiku Abubakar ya tuhumci Asiwaju Bola Ahmad Tinubu dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar All Progressives Congress APC da munafurci, sai yanzu yake zagin shugaba Muhammad Buhari. Atiku ya bayyana ne tsokacinsa game da jawabin da Tinubu ya yi a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, ranar Laraba. Tinubu ya yi jawabinsa ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Buhari ta taso da lamarin sauya fasalin naira da tsadar mai saboda mutane su wahala kuma su ƙi zaɓensa a shekara ta 2023. Tinubu ya shaidawa taron jama'a ba sa son wannan zaɓen ya faru, suna son su durkusar da shi. Za ku zaɓe su, sun fara zuwa wani uzurin babu man fetur. Kada ku damu, idan ma babu mai za mu taka da kafafuwanmu don mu je mu jefa ƙuri'unmu. Idan kun gama kun ƙara kuɗin farashin man, ku ɓoye man ko kuma ku sauya launin naira, za mu ci gaba da zaben. Hakan ba zai hana mu yin komai ba. Jawabin Atiku Abubakar martani kan hakan. Atiku ya fitar da jawabi ta hannun hadiminsa Frank Shaibu, kamar yadda rahoton Daily Trust ta rawaito. Atiku Abubakar ya ce saboda fusata ya kasa hana sabon tsarin daina yawon naira da kuma sauya fasalin naira da bankin CBN da aka yi don dakile sayan ƙuri'u da inganta zaben wata mai zuwa. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress APC Bola Tinubu ya fara kuka. Duk da cewa dukkan jam'iyyar siyasa 18, wannan doka ta CBN ya shafi Tinubu ne kadai, ya gigice. Haka zalika ya fusata shugaba Muhammad Buhari, bai san zuwa kamfen ɗinsa. Duk da cewa dukkan jam'iyyar siyasa 18, wannan doka ta CBN ya shafi Tinubu ne kadai, ya gigice. Haka zalika ya fusata shugaba Muhammad Buhari, bai san zuwa kamfen ɗinsa. To jama'a, duka ana maka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha domin kawo muku ingantattun labarai sahihai. Kada ku manta ku mana subscribing, sannan ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya. Mun gode.